da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkamu da haka. Sunan gargan ji da kwacin samun shirin. Subhanallah. Yadda wata mata ta sa a kashe mijinta saboda ta san wutar 400,000 da ya bata ta yi jari. A yau wani labarin wata mata ya ɗauki hankali. Ta yadda matar ta haɗa baki da wasu akan a kashe mijinta saboda ya bata jarin 400,000. Kamar yadda shafin Rariya da Manhaja suka wallafa labarin. Shafin Rariya suka wallafa. Subhanallah. Ta sa kashe mijinta saboda ta cinye kuɗi naira 400,000 da ya bata aro. Lamarin wanda ya auku a yankin Rafin Guza da ke Kaduna. Dubin matar ya cika ne bayan waɗanda ta baiwa sojan hayan kashe mijin nata ba su yi nasara ba. Shafin Manhaja suka wallafa da dumɗumi. Kalli mijin matar nan ta sa a kashe mijinta Sani Abakar saboda ya bata jari ta yi kasuwanci amma ta kashe kuɗin. Ko ba ta so yi mata faɗa akan kashe kuɗin. Saboda haka ta ɗauki hayar matasa su kashe mata shi. Sai suka yi rashin sa'a amma dai sun ji masa ciwo. Manhaja ta rawaito lamarin ya faru ne a Rafin Guza da ke Kaduna. Subhanallah, wani abu da me kama. Mata na shirin kashe mijinta saboda abin duniya. Sai da bayan an yi bincike an kuma gano mazan da ta haɗa baki da su domin su kashe mijin nata saboda ya ara mata 400,000 ta yi sana'a ta sarwanta. Sai dai kwaɗaɗen mutane suka ji wannan labarin sun cika da mamaki ta da bayyana a rayunsu. Ismail Umar Faruk ya ce an hana mutane auren matan Fulani suka ƙi to ai ga irin ta nan. Umar Idris ya ce tsohuwar banza Allah ya tona asirinku Allah ya bashi lafiya kuma ina bashi shawara da ya sake ta tunda har ta fara nuna masa iyayya. Abdul Bigson Jai Oji ya ce makashinka na tare da kai Hausawa sun yi gaskiya. Musa Sani ya ce to yanzu wannan sai a ce talauci ne ko rashin hankali ne ko rashin ilimin addini kai Allah sauka. Abdul Dikila ya ce saboda 400,000 kacal ta sa a yi kisan rai kai amma dai wannan ta cika 'yar asara wallahi. Ya Allah ka tsare mana imaninmu. Lamarin ya auku ne a yankin Rafin Guza da ke Kaduna inda Allah ya kubutar da mijin ba su kashe shi ba amma sun raunata shi da fatan Allah kiyaye gaba amin. Da na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.